Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Akwai 'Yan sanda sun bankaɗo rukunan masu aikata laifi a birnin Miami. A ranar 12 ga watan Satumban shekara ta 2025 ne, rundunar 'yan sandan jamhuriyar Nijar ta samu nasarar kame wasu manyan rukunan masu aikata laifuka guda biyu a babban birnin ƙasar na Miami. Rukuni na farko ya kasance ƙarƙashin jagorancin wani malamin sihiri da aka sako daga gidan yari kwanakin baya, inda ake zarginsa da hannu a kisan mutane 5 tare da yunkurin kashe wasu 2. Wannan rukuni na da alaƙa da ayyukan bokanci da asiri, wanda hakan ya tayar da hankulan al'umma. Rukuni na biyu kuwa ya kunshi wasu mazaje biyu da ke amfani da taksi ta bogi domin yaudarar fasinjoji, musamman waɗanda ke tafiya su kaɗai, inda suke ƙwace musu wayoyi da jakunkuna. Wannan bincike da tafke masu laifi ya nuna jajircewar rundunar 'yan sanda wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma, tare da yaƙi da laifuka a cikin babban birnin ƙasar. Tuni hukumomi suka tabbatar da cewa za a gurfanar da waɗanda aka kama a gaban shari'a domin fuskantar hukunci da ya dace da su. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.